Batiri ina son yi magana kan wannan itacen, wanda ya san shi, wanda bai san shi ba. Sai baka san su ba sai a gaya maka sunan itacen. Mai gida idan ka ɗauki wannan itacen ka yi amfani da shi, billahi lazi illa huwa kai da kanka za ka ga ta Ubangiji ɗaya ne wannan itacen. Amma da kan kububuwan miciji da ƙoyin kazan gida da shi ake aiki. Ƙoyin kazan gidan za ka mai da shi tawada ne, in ka fasa ka sa wani abu ka mai da shi tawada. Amma don Allah kar wani ya yi mugunta da shi. Wannan itace sai ka cire 'ya'yan ka daka 'ya'yan, idan suka yi laushi sai ka shanye, sai ka ɗauki ƙoyin da ka fasa, me za ka zo ka rubuta? Wannan babban sirri ne fa, ko ba ma wannan babban sirri ne. Za ka rubuta ƙalu ya abana maliki, ƙalu ya abana maliki, ƙalu ya abana maliki, ƙalu ya abana maliki. A jikin allo ƙafa 66 sai ka wanke ruwan rubutu. Ruwan rubutun za ka yayyafawa a kan 'ya'yan itacen nan da ka daka, ka bari ya bushe. Mai gida in gari ya waye ko kuma da daddare ka ɗebi kaɗan ka sa bucket ka ƙara ruwa ka yi wanka ka gani, ko kuma safiya kana so ka fita ka ɗauki kaɗan garin magani kaɗan ka zuba wuta ka yi hayaƙi ka tafi. Za ka yi mamaki ma wannan abun ta yaya itacen nan yake ba mutum buɗi haka. Ko da tauraron ka an saka a kabari ne, idan kana amfani da itacen nan sai Allah ya baka rahama kaɗan kaɗan. Ka san ana sa tauraron mutum, sunan ka ma ana bugawa. Za ka ga da ka yi komai kana da komai ka ga ya babu, ko kuma da kana business da manyan mutane an zo shi shiga tsakanin su komai na da ya ɓaci. Kai komai wannan abun da na gaya yanzu ka yi ka gwada ka gani. Ka gwada. Allah ya sa mu dace.